Sun tafi sun kwanta a ƙasa ba don suna so ba, sai don ajali ya yi kira kuma kwana ya ƙare. An yi ciwo, an sha wahalar rayuwa, rayuwa ta yi kunci, daga ƙarshe an yi kwanciyar da babu tashi. Haka kwanaki suke ƙarewa a kanmu, za mu ta tafiya har zuwa ranar da za a yi mana sallar da babu ruku'i ballantana sujada. Na yi zaton kwanaki za su riƙe min amana, na yi zaton shekaru za su yawa a kaina, sai na ga sun ƙare min a wannan rana. Hakika na yi burin abubuwa a rayuwa, amma burin bai cika ba, gashi ajali ya sauka a kaina. Na yi burin na faɗi waɗansu maganganu ga masoyana, amma numfashi ya yi tsada a yau. Yau ne a cikin makara na shigo a makare, ya rabu ka yafe ni. Tabbas da a ce na san mala'ikun mutuwa suna hanyar zuwa gare ni, da na bayyana password ɗina ga 'yan uwana bayan sun dawo gida daga rufe ni su rufe Facebook ɗina, in sun rufe ni su rufe WhatsApp ɗina. Sai dai rai ya yi halinsa, makomar mugun Allah. Lallai na so a ce kafin raina ya fice na nemi yafiyar waɗanda na ɓata musu, sai dai mutuwa ta sa min ankwa. Da a ce na san wannan shine ramin da za a sanya ni, da na koma zuwa ga Allah tun kafin yau da aka komar da ni zuwa ga Allah. Lallai jiki ya yi nauyi, kwanaki sun juya zuwa tunanin ranar haihuwata. Yau ce ranar da zan kwanta kwanciyar da ummata ba za ta iya tashi na ba, ballantana ma masoyiyata. Tashi na sai ranar da aka tashi shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laifukan da nake yi na yi tunanin gyarawa da zuciyata, to amma gaɓoɓina sun ci amanata. Buri ya ɗaure ni, na yi tunanin zan samu shekaru masu yawa, sai gashi ajali ya sauka a kaina. Tunani nake yi, shin yaya gidanmu zai kasance idan za a fitar da gawata zuwa ga sallah? Zan zamo abin labari, za a rika cewa a lokacin da wane yake raye kaza da kaza. Amma fada ni ne nake labarin matattu, yau ni ne ake labari. Na so a ce na rike sallolin nafila da farilla a kan lokaci. Rayuwa ta ruɗe ni, yau ni ake wa sallah, ni ake tunawa. Kafin sati guda na san za su manta da ni kwata-kwata, za su daina tunawa da ni. Hakika za su yi hawaye, za su yi kuka dangina. Yau ita ce ranar ƙarshe ta zamana a wannan duniya, ranar farko ta rayuwar kabari. Hakika yau dai ido zai rufe, rufewar ƙarshe. Hakika na yi burin na zamo kamar wani, ashe shi wani yana da sauran rayuwa, ta wacce ta iso gare ni da gaggawa. Da a ce na san kwanakina sun ƙare, da ban yi burin wasu abubuwa ba. Ciwo ya yi tsanani, ya ku 'yan uwana, ku daina siyo magunguna kuma ku daina nemo likitoci. Wannan ajali ne ba ciwon tashi ba ne. Da a ce kun san za ku jira fitar rai ne kawai, daga nan ku kai ni kushewa ta, da ba ku wahalar da kanku ba. Ya Allah, gashi za a miƙa ni gare ka cikin kabarina, ya rabu ka yafe ni, ka kau da kai daga zunubaina. Rayuwa ta yi nisa ga dukkan mai dogon buri, da a ce ya san ajalinsa yana kusa, hakika da ya daina dogon buri a rayuwa. Wannan faɗakarwa ne daga Gudun Duniya TV. Domin samun sauran bidiyoyi masu amfani, sai ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa. Muna godiya, Allah ya datar da mu baki ɗaya.